Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya kai dan uwa mai albarka, barkan ka sake kasancewa a wannan tasha mai albarka ta Himma TV. Ya kai dan uwa, ka sani cewa tushen dukkan alkhairi shine ilimi da adalci, tushen dukkan sharri shine jahilci da zalunci. Ya kai dan uwa, ku tura wannan bidiyo zuwa yan uwa don kwado kwaya. Assalamu alaikum, daga anan muka zo karshen wannan shiri mai albarka. Ina muku salama yin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode.